fa a tafashar zafi-zafinta ana sa ran kasar Rasha ta shiga kasar Iran yaki. Har ta kai ta kawo da zafi-zafinta Donald Trump ya fito ya bada martani. Furucin ya fito daga bakin tsohon shugaban kasar Rasha Medvedev kamar da kuke gani ana. Wannan shine Medvedev. Inda ya ce fa kasashe a halin yanzu a shirye suke da su ba kasar Iran makaman nukiliya. Kuma kasashe ne masu makaman nukiliya a halin yanzu a duniya ciki har da Rasha. Kuma ko sai aga Putin shi ma ya fito ya ce fa babu wani hujja ko dalilin da ya sa fa a kai wa kasar Iran hari. Wanda hakan ne sa Donald Trump ya dogon paragraph yana tambayar me ke faruwa. Donald Trump yake cewa fa ko dai kunne na bai je mun daidai ba na ji kamar tsohon shugaban kasar Rasha ce kasashe su hada kasar Iran fa makaman nukiliya. Yake cewa ku tabbatar min ya faɗa ko bai faɗa ba domin na kasa ma yadda da kaina. A cikin bayanan nake sai yake so ya yabi Putin yake cewa fa wannan shi yasa Putin ya zama shine boss ɗinka. Ta kuma ci gaba da yaban makaman nukiliyar da kasar America take da shi ci bai tsaya ba. Ya kuma ci gaba da yaban harin da suka yi wa kasar Iran. Daga nan take shi kuma Putin ya fito wata magana fa da aka ce fa kamar ya gwanin Donald Trump a inda yake cewa fa bai ga dalilin da yasa kasar America ta kai wa kasar Iran hari ba. Yanzu da nake muku bidiyo ma kasar Iran ta kai hare-hare fa barikin soji kuma kasar Iran ta ci albashi da cewa sai ta kashe sojojin America sama da 50,000. Kamar yadda aka saba kada ku nisa da yau ku zan zo na baje muku labarai a koli ku gani kuma ku ji Allah ya sa mu dace.